Shin wani al'amari da za a iya kwatanta shi da abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori? Ina magana akan ikirarin ƙasar Isra'ila na baya-bayan nan inda ta bayyana cewa sakamakon dawowar takunkumin karya tattalin arziki ƙasar Iran a halin yanzu ƙasar ta rikice biyo bayan abin da suka ayyana da tashin goron zabi na al'amuran cikin ƙasa yayin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin hukumomi akan masu ganin cewa an yi sauri gurin dakatar da kowace tattaunawa inda aka bari takunkumi ya dawo kan ƙasar Iran ba tare da wata tattaunawa mai tsawo ba. Sai dai ƙasar Iran a bangare ɗaya ta zargi tarayyar Turai da Amurka akan yunkurin ba ta umarni na kirsasa ƙasar ta karbi abin da suke muradi, yayin da jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei ya faɗa da babban murya cewa ƙasar Iran ba za ta karbi wani abu da ya kasance umarni da ƙasar Amurka ba, inda ya ayyana muradan ƙasar Amurka da cewar ƙasar ta shiga tattaunawa da ƙasar Amurka sannan ta dakatar da shirinta na mallakar makamin nukiliya a matsayin wani babban al'amari wanda tamkar ana ba wa Iran umarni ne. Shi kuma Ayatollah Khamenei ya yi alƙawarin cewa ƙasar Iran ba za ta taɓa karɓar wani umarni daga ƙasar Amurka ba. A gefe ɗaya kenan, ikirarin ƙasar Isra'ila cewa ta san guraren da ƙasar Iran ta ɓoye wannan makamashi na uranium, wanda shine makamashin da ake amfani da shi gurin sarrafa makaman nukiliya. A gefe guda, sun kafin dawo takunkumin ƙasar Amurka ta yi wa ƙasar Iran tayi. Wani tayi? Tayi akan ta amince ta miƙa mata wannan makamashi na uranium. A bisa haka ita kuma ƙasar Amurka ta yi wa ƙasar Iran alƙawari cewa za ta ba ta ƙarin watanni guda uku. Watanni uku akan dawo takunkumi, ma'ana takunkumin nan ba zai dawo kan ƙasar ta Iran ba har sai waɗannan watanni uku sun ƙare. A gefe guda ita kuma ƙasar Faransa ita ma ta yi irin wannan tayin ga shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian, inda ta ayyana masa cewa ƙasar Faransa na shirye gurin dakatar da wannan takunkumi da yake shirin dawowa kan ƙasar Iran nan da kwanaki uku masu zuwa. A maimakon haka muna so ƙasar Iran ta da kawo mana makamashin uranium da ta tanada domin sarrafa makamashin nukiliya. Mu kuma akan haka mun muku alƙawarin ƙarin ɗagin wata ɗaya kafin dawowar takunkumi. Yayin da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya haɗe kalaman nasu guri ɗaya ya musu jimla, ya ce tarayyar Turai na neman mu bata makamashin uranium wanda muka sana'anta. Mu kuma muna ganin wannan abu tamkar ya kasance kaskanci da kuma muzanta ƙasar Iran ne. Sun yi buƙatar mu ba su wannan makamashi, su kuma za su ɗage mana takunkumi. Amurka ta ce za ta rage mana na wata uku, ita kuma Faransa ta furta cewa za ta rage mana na wata ɗaya. Ya ce ba za mu sa ƙasar mu ta Iran a cikin wata yarjejeniya wadda za ta samu cikin zilimi da fargabar wasu ɗan watanni masu gabatowa akan takunkumi zai ƙara dawowa cikin ƙasar mu ba. Inda suka bayyana matsayinsu cewa ba sa tsoro kuma ba su da firgici akan kowace ƙasa. Sun zaɓi su kare martaba da kuma ƙimar ƙasar Iran da iyakokinta ta kowane hali. Jawabin shugaban na Isra'ila Netanyahu ba kuma bane face barazana, inda ya fito ya bayyana cewa mun san guraren da ƙasar Iran ta ɓoye waɗannan makamashi na uranium, kuma a halin yanzu muna shirya ɗaukan mataki na gaba. Inda ya bayyana cewa waɗannan bayanan sirri da muka tattara muka samu na guraren da aka ɓoye waɗannan makamashi tintini mun jima da raba su tsakaninmu da ƙasar Amurka, ma'ana an yi sharing bayanan sirri akan guraren da ƙasar Iran ta ɓoye makamashinta domin ɗaukan mataki na gaba. Wannan na matsayin wani shiri na ganin an firgita ƙasar Iran. Idan ma a ce ƙasar Iran ta ɓoye wani makamashi a gurin da take tunanin zuwa yanzu ƙasar Isra'ila ta sani, to Iran ana sa ran Iran za ta yi saurin ɗauke waɗannan makamai daga wannan gurare da ta ɓoye domin matsar da su wani guri, wanda yunkurin hakan ƙasar Isra'ila tare da Turawan Yamma suna kallo ta hanyar ɗaukan hotunan nan na satellite image, wanda za su iya ganin guraren da ake ko kuma wani motsi da yake nuna cewa ana ɗiban wasu kayayyaki daga wani guri zuwa wani guri. Idan ma ba san gurin da aka ɓoye waɗannan shirin a wannan kayayyakin a karan baya ba, to wannan shiri idan ƙasar Iran ta ta fita ta tana yunkurin matsar da kayan zuwa wani guri, to zai ba su damar sanin gurin da aka ɓoye. Ma'ana wani tamkar wani tarko ne na wayo da suke yunkurin shirya wa ƙasar, wanda zuwa yanzu Iran ta tabbatar da cewa ko shedan bai san guraren da uranium ɗinta yake ba, kamar da tarayyar Turai suka buƙata sani a baya. Sun sha gwagwarmaya akan ta sanar da su, inda hukumar makamashi ta wanda Rafael Grossi yake shugabanta, wato IAEA, ta sha tuhumar ƙasar Iran akan ta bayyana mata inda take ajiye guraren ta ajiye wannan kayayyaki domin nazartar su, abinda ƙasar Iran ta ƙi ba ta wannan damarmaki.